sunan Allah Allah bidiyar bidiyar kowa ya hausa a tafa hausa a yawa tashi duk wanda ya hausa ranar karni na Allah duniya masa zifi sarki sabai Allah da yayi makarne a yaban jari ni ne cikin ɗan wurin da zai malami da rasulu ya sahabu ni abubakar mawar usman ali ni a gaunar su ne a gaishe ku malami da rasulu bari in canjin goma batun sun wuce a cikin masu mandiri ya musu ya annabi bayan gidan annabi bayan imamu aliyu ya musu ya annabi a tafa amsa wani rawa a tashi duk wanda ya amsa ranar tsanani ya Allah suna masa nasibi mai dukuri zamba maulidin manzona shehu baban buɗi mai girma da manzan Allah kai tafiya mu ne ga hoci gaisa da dayar mu maulana Papa amshi a tafawa ƙara tafawa ake kakarawa ce ga saki na dan tirin kirki abin kuma mamaki su kamar sarki sai ba aiki na yi kiyaye ka garkuna ya yi da kuma madalla da faduwa zana da faduwa na masoyanta ne na mawakanta ne na masoyanta ne ban ta amshin kowa ban izinin kowa ana kiran faduwa amma tana da zuwa duba kokanta wa duba mai mata yawa na ba haka yake wa ko kuma kun san shi wa bai kan faduwa da gisa ya da dawa kuma abin da waye gawa ta kula gawa ta fito zargawa kun rike fadewa duniya yayi abdul ghani na gaishe ka mutuja abulu to abulu gari bismillahir rahmanir rahim wa bashi satan shayirai ko za a yi dani duk da babu loto kwarai a gare ni Shehu
dinga tsalle da harar taro. Zai bada kala sosai. Sarkin gwani Allah amiru da ban zamani ka kai na mutum kayo a mai da bai kamar wula ka kai masa ji kai o jahili ne ka zalunta da mutum adali yawa ba a kan yin mai hankali ba a san adalin halin tsirkawa da bakaran ba ka ji karo ka yayin ba da raba shirin na nan shigo mai yawan jittawa ko da ya yi bakin cikin yan uwa Allah